Guda stone wance suman tu ishaɗa ladi galadima gwanna mi kin ki program ne dan chachim tu tichar aya won ma mito super one gwanna ma kwan na vinga jwan mu chimto so labun ne de chongara suma tunu suman tu Joshua Yohanna Joshua Yohanna okay kafin gwani ne ni ne kuma libigo kya tsinayo mutuna na huta mufin muwani waka muwangi okay ngila to foni jokata da wa ngila so muta musafara wa gani 2017 okay 2017 to amma kan ngona me su mchet ke yanci to kafina da wa ngila nkyal ne ko nkyal mu wa ngila jawa inda kyama ke su kyama da wa yana ko kuma asali ko we dan gishi shi gwa ko gishi shi kaso a wa ngwa ngila tun da mina yan dan mungo banda sama dia wani program matasa so sai mu shi ko ki sai mun ga mun fara mun to mun to mafin ba ma mana ma wake okay to amma maya mu chat ku ka ta buku fi album an ko kuma ya kya kyan lafi ne mantamu fi album okay woni gi wando 2017 So to amma project go kira kenan ne ke mun ban bashin wasu man okay kun bashin ne to amma gi ranka ta wai ta tiringila state ne kai ka fumi a ta tiringila a saito atin biyu bangiji okay za su labincin okay ka tawon jibi balta ko wow labincin okay labincin okay amma din vigzara ko kuma ka tawon tv ka falti ko vigzara amma tv zanga da chain bracket ne to andala so amma project ginnan cool to kyangala kindi da wani ne so title album in west ne title yito dawam chongwan gap shiryes ngambuche okay amma to ni da cha ikan ke bwagwa title waje ci dawam ni ko kuma akwai ni wannan cha title ginas tira ngra cha mun cha title ginan ci to yayi rayuwa rap kine an mammali dungina kamata mu fi baya mu fi ba ga mu wuta to tsamu falt mu to tsamun tinga mbutsu a te jini ga temi ye tsige ye tsige ba ce ne to ba ma yemo fi kone ne e rufi gamba ba ye tsige kuma idan ban mari ga tsamun ba dungina mu fi ba ma yemo tun nasara ba kuma yana ci ni da tun wannan malab din sabida mutsin wasu wasu ne e lusuwan to an dara so mu yalbawan kya yalbawan wam vi wannan ya wulti ya ne muruwa angel woman dan sun ya kwanan janga shi jagon kuma kawun yanda dan a wultu kwanaki a ta releasing album guda nan ban kuma ci a shiri kan ungwandi ma sun muruwan kya su a wun iri janga shi jagin yi labin ne ko dangi kawai mai kanki programin da gagon nan ta falkai amma kare mu cikin ai baran bi ma sun kuma minti lambo mi amma hande ya ga kusni ya shin Nigeria to muna ta charanra fitar gangam tirarin buni mu fila Nigeria mun ta da basharan nan bulluran ga kan gamo shi mullur jimnen ta jikan washi ni gi sun da chon von tunachi to sannakin masu mide bare mu cikin ai to a muran yanda dan ku wultu kya project ka album wai kuma kya agib ka album wai gilsi guda wuri cha ya dan agib album ya sai ci guda lim okay guda lim so an gilsi gage dan ci guda limi ka fara lai adul gan wasan what I mean kaman ko video sun ma fara videos Ah, fa biya san. Ka ga mai ko kuma kyai? Mi yayi. Eh, to amma no chat shooting videos mun. SJ madaki. Okay. Ka SJ madaki chat shooting videos mun. Ah, gaskiya mun yi album ta su tiyalan sosai.
Da sun chat kitu zanyo da kai ka release last laway kan yaye dai fot ke ran uku ga watan 11 okay ran uku ga watan 11 so gaskiya masu mu ya zanyi don yaye kutun gaskiya an tun wa ya kin ya zanyi ya mawa da ru kuma folmi ya sosai don mai sun last one dare sosai to amma dik ngil wise dan ka kwai kaman ka kon title equal to yi down chumba to amma shirnes down chumba din gab shirin shirnes to amma mun yalgun ta ya ta unga unga wangan juan ko ba wai ma ta wa ta wai wangan ka wangan juan dinga to menga kafin tin dadi down chumba gab shirnes to gaskiya wayar wanda juma kimi tunga da dani kan kyalwa kaman shiburtu jagonnan chai suto wa ko kuma to angel eragwan ni ne da kai aka fushi adul gam ingles wa angelo en gora mu fushi amu tu tunga tunga ta shin bitan cha samun kenan yan yan wato so mi wai to mu kungiran wannan darawan ndir rayuwar tun ba ma miya mutubur miniri ya kuma yana ne miyar rayuwar rayuwar digishan ce gafin a kamata mu jiwa mu gam sannan kuma mu cairo mu ga can vaniya ya wajin mu ko ne so ngana musu ku kwan nufu za so mun ya kuma miyan dan kuma musu to mu gab can wanta shin batlan tun vitan tun mun gab tun miniri so ya mu fara tun miniri to mun gab ta shin batlan kone yan ya wanda muke ne wurin gidan mai so ganna musu mufu yan wane ne ya gidan cikin marmari ya shi ma to da kaka tsanfan ganna mufu ngira mufu shi musu mufi gande to mun ma yan wanda kuma maman wanci program ku yawon kalla ta malkin lawiya YouTube channel wan tahila TV ko zamar sinjo kai ya program jagonnan mai kankin wanda ko zanjo ko kuma kai ya kafi ni text message a group on kuta hila wall ng yangu waya voramun kai aka jat ko sakwa dropping da ani to na walkitu yan s jama da ke akan program din da man da ras ke square da mutum kankin program ne mun di ya walkitu manyar